Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'amari fa yana ta ƙara wato ainihin tagayyara a kan wato satar mahaifiyar wato Rarara yayin da 'yan bindigan da suka sace wannan baiwar Allah suka yi wani zazzafan martani yanzu nan. Idan za ku tuna a baya sun nemi da a basu wato naira biliyan 1 domin wato kuɗin fansa. Yayin da wato shi wannan mawaƙi ya tambaye su wato ainihin rage discount kenan a turance me za a rage masa, suka ce sun rage masa naira 100,000 yayin da kuɗin ya kasance 900,000 yanzu. To ana hakan ne dai suka yi wani zazzafan batu ko in ce suka yi wani zazzafan martani zuwa ga ɗan wannan baiwar Allah da suka ɗauka wato Rarara. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken batun da kuma channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To amma mai sauraro idan ka san wannan shine zuwanka na farko kan wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa, sa mu hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun zafin labaranmu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Samu guri ka shirya tsaf domin sauraron wannan cikakken bidiyo kan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To mai sauraro mutane suna ta maganganu a kan yadda lamarin yake ta kacamewa tsakanin wato Rarara da kuma wato 'yan bindiga. Yayin da ta wani ɓangaren mutane suna cewa abin da aka yi wa Rarara bai dace ba. Duk manyan da yake da su a cikin wannan ƙasa ta Najeriya a ce an rasa wanda zai wato ainihin shige masa gaba ganin cewa an dawo masa da mahaifiyarsa gida. Gaskiya hakan da aka yi bai dace ba. Yayin da ta wani ɓangaren kuma mutane suna ta nuna jin daɗinsu bayan wato sun kumi babar wato Rarara da aka yi. Yayin da a hakan ne ma akwai wani bawan Allah wanda ake masa kirari da wato sarkin mata yake ƙara magana a kan cewa shi ya ji daɗin ɗauke wannan baiwar Allah da aka yi Allah sa masu mata fyaɗe a'uzu billahi. To gaskiya irin wannan ibtila'i dai a ce ɗan uwanka musulmi ya faɗa ciki ya kamata ka taya shi da addu'a ba wai ka dinga aibata wasu abubuwan a kansa ba. Yayin da shigan shi Rarara ya kamata ya shiga taitayinsa ya san me yake yi idan ya mutu ma fa haka za a masa. Don mutane za su dinga ɓullowa daga bayan zango suna faɗin maganganu marasa daɗi a kansa. So ya kamata ya shiga hayyacinsa ya san me yake yi. To mai sauraro bayan wato ainihin 'yan bindigan sun tura masa da saƙon suna neman naira biliyan 1 sai wato ainihin mawaƙin ya nemi rage yayin da suka rage masa naira 100,000. Naira miliyan 100 kai kasance suna neman miliyan 900 a maimakon biliyan 1. Yayin da ana ta cuku-cuku wasu suna ta magana cewa wato ainihin babar tasa ta rasu. To dai a gaskiya wato babbar yarinyarsa ko kuma in ce manajansa a ofis ta zayyana wa duniya cewa mahaifiyar Rarara tana raye ba a wato ainihin kashe ta ba. To mai sauraro mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya watso tsare gaba ya kare gabanmu da kuma bayanmu. To mai sauraro a duka dai a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau wato alƙawarancin namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Sai dai har yanzu muna buƙatar ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa domin hakan shine baka damar samun zaɓaɓɓen labaranmu kuma daɗaɗa da zarar mun ɗora. Sai a dakace mu domin wato samun wani zaɓaɓɓen labarin da wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Mun gode da kallon wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Mun gode Allah saka.